Aha. Kana ji ba wannan raptor. Insha Allah. Daro Aha. Mun buga ta kuma insha Allah raptor nan. Din ne. Jodan kenan. Jodo ne. To Allah tabbitin nan. Wato dum famaju. Kojele dum firina. Kojoli kecci. Na badu na rahi na badu kallahi na. Tayo. Mi dan nanuma. Ga ko e jalin go heta go maga. Lu awagai fanu. Bale koi. Haba amma bana biye. Kai. Ko jalin go wodi sare wonde kayino je mauniri jutir. Me babe balema. Ata ta do dum dindo fa. Ama goron. Kumi ga tagal. Mi don hojo on fa. Kai ta fando aye. Mi nazima kam. Na anda ki do jodi. Ko jode kecce. Suna garami andi ko ngodinirmi. Ujabingel fa minjari di konare sare me de toy wonjo nuro jabumi masile Alhamdulillah. Ai. yang daga di sawur baru bilai me nasta hanya tai to so sai me modo wala tigel so ah no na Enga ngafia ka batanja ba. nuhe sarane ne tigel da ho jama Wan ma be abe na ma jema. Ko kebi wannan Allah ne. Kebi ma an zo ire de ka jama mi ke me jama mi ke no hey ai ki Pura. wai to woni no Dai, kembe. To ku ringa bayani mana. bayani barayi ne na go ka bode bayani kan banda su kan bayani to kadana awaje mo hata atugo to des enano awaje mo mo daru nuhe nawa tete na go ta hata atu hande do sai ni Ko be fa ko shayi mai Allah sai ne. Amma do hoshe tana. Da mi don hoce muka ai. Bari ka jiri salo sai mi ji sala. Kai ta yau matakala. Daru tukura da ya ma kadiri wari. Kadiri wa tukura di ko huna ko Adamu ma boran mo sai da burgi mu. Wannan anguwan Tabari nake haskawa. Anguwan bypass.